بيتنا yanshi ya koda ga murya da soyayya da gaskiya mutuna da ya Hussein jarumi mai tsayin daka amsa ya Hussein hasken zuciya abin koyi na gaskiya Allah ya kira jaukaka a gare ka fai daraja baiti na ju ka tsaya kan tafarkin gaskiya ba ka yarda da zalunci ba hakuri da juriya ka nuna har ka zama abin misali amsa ya Hussein hasken zuciya abin koyi na gaskiya Allah ya tara da hukaka a gare ka akwai daraja baiti na ju muridati nagartattun halaye mu guji kiyayya da fitina mu zauna cikin kauna da mutunci mu bi tafarkin alheri amsa ya Hussein hasken zuciya abin koyona tarihiyatuna sunanka Allah ya hana zukatanmu ya shiryar da mu ga alheri